da sunan kai ke tafiya to ba sai me za ka yi kana taba masa shi duk inda zai je alwashi ya ni ma ya taba mun alwashi yace shi da yake rawa da Ishaq kuma zan zo ina kinkiran shi mamin to me sai Ishaq kuma nace mai zo da kuma ke zo ba to Ishaq me za ka iya bai yaran nan masoyin ka ne iya masoyin ka wannan yaran ba wai ya tsane shi ko ai zina waye shi ba tun muna lokacin gidan mai shanawa an kai tsawon wani shekara uku ina jin yaron zuwa wajena a kan shi fasina ne ya tarare da fasina haka nan kokari iya bakin kokarina wannan yaro muna waya da shi muna chatting da shi ko Allah ta ma tafa mai Allah sarki to dan haka ba abin da zance sai dai Allah ya saka da alkhairi Allah ya bar zumunci Allah ya bar kauna dan haka saboda haka na yi bayan gogin yanzu zan ba shi kyautar 3000 a Ishaq 3000 ka ba shi zai kashe abinda nake so kawai yaron nan idan kana garin nan ka rika jansa 3000 ba za ka ba shi yanzu wanda za ka ba shi amma ka rika jansa kana koya mai rawa saboda ya ci gaba da magana da sunan nan naka ya rika alwashi da shi da Allah ya dauka ba shi kai kuma ka dauka ba ka kai girma kai ka dubo ka ga Ishaq bai da girma kai wannan magana ƙarya ce eh